Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Yau zan nuna muku wani data ne wanda zan ce muku kar ka kuskura ka saye shi. Mutane da dama suna faɗawa wannan tarkon ɗin. To a gaskiya datan ɗin ba na amfani bane da za ka yi da shi a kowane website, wato web address kenan. So don datan ɗin za ku kalle shi naira 200 ne kurun, za a baka MB 1000. Amma kuma ba wai na amfani bane da kowanne, ba wai amfani da, ba zai yiwu kai amfani da shi a ko'ina ba. Sun ƙayyade shi ne kurun ga masu amfani da Instagram da kuma application na TikTok ko kuma website ɗin TikTok ɗin kenan. So ko da ka siya datan ɗin ka zo ka buɗe datan ka, za ka kalla baya ma browsing. So don haka shawara ka ƙaurace wannan datan ɗin, kar ka siya. Ga code ɗin nan kamar haka da kuke gani, ga code ɗin nan haka *131#. Idan kai dialing bai kai ka, za ka ga inda za ka siya. Idan ka zo 1 buy data. So idan ka zo weekly za ka gani gashi nan kamar yadda kuke gani shi a nan. Gashi nan anan da kuke gani, wato 200. Gashi nan kuna ganin shi number 1 din nan kenan, 200 for 1 gig IG and TikTok only. Kamar yadda kake gani, IG nan Instagram kenan yake nufi, sannan kuma da TikTok gashi kun ga an sa muku only. Sai kuma ga kuma wani ana muku talla, za a baka MB 350 akan naira 300. Ga sunan da sauransu. So shawaran da zan baku shine kar ku siya wannan na naira 200 don ganin yayi arha kaɗai. Akan naira 200 za a baka MB 1000. To ko da ka siya, idan ba kai ma'abocin amfani da TikTok bane da Instagram, to kusan asara ne kai. Don bana tsammanin za ka iya cinye, ko da ka siya shi ma bana tsammanin yana da amfani a gurinka idan kai ba mai yawan amfani da Instagram bane da TikTok. Kuma disadvantage nashi shine sati ɗaya ne kawai zai yi, ba zai kai ka har wata ɗaya ba. So kaga babu amfani, gwara ka ƙaurace mai kurun. To sannan kuma kar mu hana ku mu ci kar ku siya wannan datan ɗin, yayi tsada kuma ba mu kawo muku wani hanyar da za ku yi ku samu data mai sauƙi ba. So muna sanar da ku cewa mun buɗe kamfaninmu wanda muke siyarwa mutane data mai rahusa akan naira 450, wato naira 500 ne muke siyar da shi. So ga duk wanda suka kalla bidiyon nan suka zo har iya nan, za mu musu sauƙi akan naira 400 kacal. Za a baka 1 gig wanda zai kai ma har tsawon wata ɗaya, kuma wata ɗaya da sati ɗaya kamun yayi expire. Ga masu bukata za su iya tambaya a comment, ko kuma za ku iya neman mu ta layin mu, wato kamar haka 08098982484. Duk mai bukata zai iya ɗaukan number nan ya tuntuɓe mu da shi. Sorry, 98982484. Wannan shine number. Idan kana bukatan data mai sauƙi, za ka iya tuntuɓa mu ta wannan line ɗin. To insha Allah kawai account number za mu baka. So jama'a mun gode. Sannan kuma kar ku manta, idan bidiyon nan ya amfanar, so don Allah ayi sharing ga 'yan uwa da abokan arziki don su ma su guje ma wannan tarkon ɗin. Don mutane da dama ba su san cewa datan ɗin ba za ka yi amfani da shi ba. Kuma matsala ɗaya anan shine, idan ka riga da ka siya wannan datan ɗin na 200 akan sati ɗaya, to gaskiya ba su mayar wa mutum da kuɗin shi. Kaga it means kenan ka yi asara. Kai ba za ka yi amfani da datan ba, sannan kuma da yawa ba su san cewa datan na Instagram da TikTok bane kaɗai, kuma ba kowa bane yake amfani da wannan Instagram ɗin da TikTok ɗin. So idan kai mai amfani da shi ne, shawara da zan baka, kaga gwara a ce kana da datan da za ka iya yin komai da shi. Kun fahimta? Za ka iya yin komai, za ka iya kallon YouTube ne, browsing za ka yi, BBC Hausa, a'a ball kake son ka kalla a wayanka, a'a live streaming kake son ka yi, komai dai da wannan datan ɗin da muka gaya muku, wanda za ku samu akan number kamar haka, wato 08098982484. So
insha Allah idan kuka tuntuɓe mu ta wannan line ɗin za ku samu data mai rahusa akan naira 400 wanda za a baka MB 1000 da zai ma har tsawon kwana 40 kamun nan yayi expire. So kaga idan ka haɗa ka gani za ga to ai gwara kai wuf ka samu wannan datan ka 1000 akan naira 400 kenan. So mun gode jama'a.